ruruwar numfashi ya baro kirji ya fito da gara motsin tantani a cikin furci daya bisa saura ta sarrafi kai iskar kirkirar sauti baki ya hura hanka hanta harshe haƙora labba sai suka rufa Assalamu alaikum. Alaikum kamar da yace sunana Suleiman Ahmad Tijani an basani na da Suleiman Barbezan waka to madallah kun dai ji Suleiman Ahmad Tijani kuma farfesan waka to farfesa ni dai zan ambata a daidai wannan lokaci farfesa na ambatar musu cewar kai tafiye yi ne haka yake ya akai daga to abin da yake faruwa ni yanzu ina zaune a garin Kaduna ne amma daga nan aka fara aikin komai da komai har kuma Allah ya yi zama a can aje aka yi office a can na'am farfesan waka daga garin Kaduna to sai ga ka kuma a cikin birnin Kano a can din sai an dawo nan ake ci gaba a dora koko a can din ma ana dora da sana'ar waka sana'ar gaba daya ai a arewa gaba daya guri daya take nace guri daya da Kano da Kaduna da Zamfara da Abuja da ko ina duka sunan su arewa ni duka dai dauka dai na aiki kama na zan gangara inje ya za a yi raramu ya fahimci wane ne farfesan waka cikin wannan shirin a takaice ta yi wata ila abokai ko kuma waɗanda aka taso tare ko ƴan uwa yanzu sun suna Suleiman Ahmad Tijani ko farfesan waka su iya gabas na wanne wanda na sani a takaice kenan kamar mun labari to bude da wannan karka damu da duniya indai uwa da uba basi turba bazan mamaki ba dan na ga mutum uku na da kwanguma to naga wannan ya dina alamar daya daga cikin tsarabar da ka kawo mana kina wannan waka da kwangulma na'am ita ce fitacciyar wakar da ta fito da kai aka san ka gaskiya tana cikin manyan wakoki na wannan album da yake a kasuwa yanzu ma title din sa gaba daya dungurungun sunan wakan ne sabuwar waka ce ko ko ta dade ta dade amma ita ce ma taken album din da muka saki mu koma baya kadan na'am a lokacin da kafin zai zauna da kai a can garin Kaduna na'am professor waka ya kai wani mataki a matsayin waka a nan Kano to almajiri ne mai ko yanzu ko goban ko jiya Allah kadai ya san ina zai kai mutum amma dai kafin nan na zauna ne a gurin Aljarabi da Lewan na shine mai gidan mu a nan maka koyi aiki lafazi entertainment kenan kimanin shekaru dubu na aha ba kimanin shekara 4 dai da ta wuce nake a kanan yanzu kuma na kai kamar shekara 4 kenan da buɗe office a Kaduna to idan za a tara da shekarun Kano da shekarun Kaduna kenan shekara 8 kenan a wannan sana'a ta waka koko zai kai dai 8 din ko 10 din zai kai 8 ko 10 kace an tsufa a cikin wannan ana dai rarrafawa farfesa da yawa daga cikin mawaka musamman a jihar Kano na'am suna alfahari da cewar watakila wakokin su sun shiga baya ga shiga kasuwanni amma kafin su shiga kasuwanni inda ake haska wakokin su a ji su a san su yawanci a cikin fina-finai shin kai ma wakokin sun shiga cikin fina-finai haka A'a, ko daya wakokin ya ba su shiga fina-finai ba me dalili to dalilin shine fasalin wakokin da ake amfani da su a fina-finai kamar a fahimta ta daban da kuma salon wakokin da mu muke yi wakokin fadakarwa da adabi da al'ada da harshe waɗancan kuma wakoki ne kawai da suke tafiwa a nishadi to kaga ba su ne kadai irin namu ba su aka fi amfani da su a nan ba mu namu na fadakarwa ne da harkokin adabi na'am to akasari labaran fina-finai ko ba shi zai fi dacewa da su ba na'am to shin irin wannan wakokin da ba sa shiga cikin fina-finai ko baya zama kalubale a gare ku cewar ku a matsayin ku na marubuta a fannin harshen Hausa da kuma masana wajen kakalo abin da zai fadakar da al'umma musamman adabi da kuma al'adun Hausa to baya zama kalubale gare ku cewar ga inda ake haska wasu abubuwan kuma ga shi baya shiga yawa kuma baya shiga to barkaje ne ba sa sha'awar ire ire to fahimta ta shine ai wakoki irin waɗannan ba za su taba dacewa da fina-finan ba madamar kalolin labaran da ake su ne waɗanda ake da su wakoki ne waɗanda kullum ake ta tunanin a yi su akan harshe akan al'ada da zamantakewa waɗancan kuma wakoki ne da turanci ake kiran su lyrics yana ƙarƙashin lyrical poem wakoki ne just da suke expressin farin ciki da nishadi da shauki waɗannan kuma za su iya kunsar abubuwa da yawa sabanin haka to labarai kuma da ake yi kowa ya sani ni na sani kai ka sani home video muka fi so ba zai yiwu a ce waɗannan waƙoƙin su za su fi tasiri ba tunda za mu iya yin waƙa yanzu kamar ni zan iya waƙa 10-20 ba mace
zan yi yin waka kuma yanzu kaga na sa mace so ƴan can waƙoƙin kuma akasarin su kaga waƙoƙi ne na mace da namiji ana karba karba mu kuma ba a irin tsari da mazubin da muka zuba waɗannan waƙoƙin ba kenan to kamar ni a fahimta ta fa shine yasa amma in muka koma abin to the international standard ai ba zai yi a ce akwai ta kalar waka da ba za ta shiga fim ba babu ita saboda salon sa waka a fim kala biyu ne akwai normal irin wannan waɗannan mutane suke gani wanda masana sun kasa abin zuwa gida biyu wasu sun ce babu waka a fim wasu kuma suka ce a akwai kowa ya kawo dalilansa to akwai kuma sa sauti duka ana kiran su da sauti soundtrack so waƙoƙi na masu waƙoƙin turanci a fina-finan America da fina-finan Ingila da fina-finan Faransa a yin kallo za a ringa sa maka so a background a ƙasa waɗanda suke bayyana jigunan labarin film din ko ƙara masa bayani ko bayyana situation din da ake ciki ko makamancin haka bayan kuma ba dan film din aka yi su ba yila wata fitacciyar waka wani mutum ce aka dauko yanzu kamar babban misali a Africa Ali Barka Ture fina-finai da yawa sun daddauki waƙoƙin sa sun kwatanta sawa ma background irin Mrs. Code din nan wanda yake tafiya dan ya kara wa labarin kaimi ko dan ya fassara batun labarin ko kuma ya kara fada da labarin so kaga ba za a ce ba a sawa ba ko ba za a sawa amma mu a irin tsarin da muke kai ban yi zaton cewa ya koki irin waɗannan su ne za su yi taken ragama mai sararo kundeji bayani daga bakin Sulemanu Ahmad Tijani inda wato farfesan waka inda yake mana bayani dangane da wannan labarin kansa da kansa yauwa da kuma bayanai da ya dangane da bambanci ko kuma dalilin da yasa wasu daga cikin makamanta waƙoƙin sa ba sa shiga cikin kuma ba tarnaki bane ko daya ba to za kuma ya ce ba kalubale bane ba tarnaki bane ba kowa bane a gare su shin idan har ka dauki waka sana'a na'am kuma al'umma suna gani kamar wancan fage ko wancan fanni da ake rera wannan na wanda ka faɗa har su shiga fina-finai ko soyayya ko sa'uwa tamkar su suka fi fita kasuwanni to shin ya aka yi ka zaɓi irin hakan ko shi ma ɗin yana fita ne sosai to barka ji abinda ni na fahimta in ka ɗauki masana'antun fina-finai na duniya fitattu ai na san zaka ce Bollywood za kuma ka ce Hollywood Hollywood ita ce ta haifi kowace irin masana'antar film ta duniya kafin a zo tamu Hollywood da kuma irin su Nollywood to ai in ka koma Hollywood irin yadda India suke salon sa waƙoƙi a fina-finai ai ba haka suke ba su in ka lura irin yadda ne maka wancan bayanin irin su ake zaka ga waƙoƙin mutane kala-kala wa'anda baka zato na hip hop ne na rap ne blues ne zaka iya ganin su an sa su a matsayin background ko a ƙarshen labarin ko a farkon labarin ko ga sunan kala kala fina-finai da misalin su ba zai gamu ba saboda kowanne film ba zai rasa waka da sautin da aka masa to bari mu saurari ɗaya daga cikin wakar da ka bude mana da ita wato da kan bulma idan mun ji mai sauraro za ku ji salon irin wakar da kuma ainihin me aka dosa ko ina aka dosa da kuma yanayin irin waƙoƙin su ma wane ne a tarihin Africa ko kuma ƙasar Hausa gabaki ɗaya gaskiya ita ce ado in ka bi ta a sanno ka tsallake sara duniya wani kurkuku ya ilahu tsare mu da shukaban barma karka damu da duniya in dai uwa da uba ba su yi turba ba zan ba maki ba don na ga mutum uku na da kwangulma ka kamfati ya da za ka iya tsuntuwa ba sata ba rayuwa aro aka ba mu nan duniya
kyakkyawar tarbiya da kawaiti da mata sai da alkunya hagushewar hankali an biyo gafiya jiya ta shige burma arziki kuma kai karaba ka ba kowa rana baiwar ka ce in ta danno hannu ba ya karewa amfanin hankali girma da barin hali shirin wawa karkarin gome dan adam roki mai doka yayi maka hauni ga dama kene bibi ai kenya da barna ne birjirewa illimi bautatawa sarai ai kazanta ne gungun mata da husumaya a tsakanin al'umma halin wane wanda ba laifin sa ba jama'a mu fahimce da fincikin Tumadala dakon gulma kenan waka daga bakin farfesan waka wato Sulaimanu Ahmad Tijani a cikin wannan shiri na kowane alazi sunana Nura na kowa da nake jagoranta wannan shiri da fatan kuna nan cikin koshin lafiya kuma zamu bada dama da za ku shigo cikin wannan tattaunawa tamu idan kuna habibe da mu kuma kun ji abubuwan da muke tattaunawa zamu so a ce an je kai tsaye domin yin tambaya akan muhimmin abin da muke tattaunawa kuna jin dai salon wannan waka kun san waka ake ko kuma bayani ake akan wato da salon Hausa kasancewar dan Hausan ne kuma kun ji irin bayanan da yake a cikin wannan waƙar tasa wato ambace ka da professor na'am professor waka a cikin wannan batu ka ce naji kai ka ambace an biyo bishi gafiya gafiya kuma ta shige burma me ake nufi da burma burma tarko ne wanda ake yi a gargajiyance da irin gwangwani da kuma kebul na kyauro haka ko kuma na ya zan kira shi kebur dai haka to wannan keburin ake nadawa a cikin gwangwanin gwangwani ko na madara ya danganta da adadin girman sa da kake so idan gafiyar ta shiga zai zarge ta wato abin da yasa nema wannan tambayar wannan tasha ta mu kasancewar ita ce ta farko mai yada shirye-shiryen ta akan Hausa zalla awa 24 daliban Hausa da kuma masu bukatar sanin menene harshen Hausa ko dabi'ar Hausa al'adun Hausa da sauransu suna bibiya dole sai ana fashin baki akan Hausa gaskiya wannan daidai yawa koda mutum abu ya shige mar duhu ba tare da ma ya samu layi ya bugo ba koda an samu tarnaki mu sai mu tambaya a madadin sa alhamdulillah to masu sauraron mu kuna da ji wato na ambata da cewar kai marubuci ne a bangaren wake-waken Hausa rubutun kana yi zalla ne ka ajiye ka tara saboda tarihi ko kana rubutu ne yanda wasu za su dauka su karanta ko kuma wasu mawaka su je su rera wato fasalin yadda nake yin rubutun shine duk wakokin da suka cancanta na ga sun dace zan kirkira in rubuta kuma in rera sannan ba ka rasa waɗannan ake tare da su waɗannan za a rubutawa din amma ba wai irin na zauna rubutun kawai nake ina ba wasu je su rera ba a'a amma ni nake yin rubutuna kuma in rera ba taba zuwa maka da irin wannan bukatar ba ba adadi daga cikin masoya ba adadi ana yi zuwa sannan kuma misali kamar yanzu maganar da nake maka na san akwai mutane wanda sun kai biyu uku hudu wadanda suna kan yin project din su ma akan wakokin a jami'ar Kaduna so irin wannan wala ana yi na'am a to madalla masu sauraro kun dai ji akwai waka da nika ambace ta da bahaushen girma bahaushen girka na'am me ake nufi bahaushen girka kalma ce da ni na assasa ta ina magana ne akan dambori wato asalin dambori dai sai da aka yi girka aka samar da shi girka kuma aikin bahaushe ne har ma masana sun yi zurfi wajen tunani da bincike suna kallon kamar bori kamar ma wani addini ne mai zaman kansa a kasar Hausa kafin zuwan musulunci sai na kalle shi
dan mu ƙara wa juna ilimi na dan bincika su abubuwa akai sai na bayanai akan sa albashi wa'annan haƙin abin yake akan su kuma sai su fada da bankice ina magana ne akan dan bori da asalin sa da samuwar sa da yadda ake yin girka a ƙasar Hausa idan aka ce Hausa tana da fadi kuma Hausa akwai da dadiyar tarihi akan malam Bahaushe da dabi'un sa da al'adun sa baki daya so ko soyayya yana daga cikin abin da aka sani malam Bahaushe Bahaushe yana assasawa tun a zamanin baya har izuwa wannan lokaci kuma ana yin so a tsaftace ba kamar yanzu da za a iya cewa wasu abubuwa ko al'adun al'adu sun shigo cikin ba musamman ma dai aka yi batun so za a ce aure tunda duk wanda ya tafi ya fara son wata ya fara kulata ga karshe dai mun san ya tafi neman aure ne dan haka ne ma a zamanin baya ko a da ba ambatar wanda ya tafi soyayya ko ya tafi gurin hira ko zance da zance sai dai a ce ba ambace shi da wani sunan cewar ya wancan kalmar da ake amfani da ita ya tafi tsarince wato ya tafi ya tsara hanyar da zai bi aure amma yanzu zance ta di fira soyayya da yafiya to me yasa daga cikin abubuwan da ka fi damuwa da su akan al'adun Hausa ko dabi'ar malam Bahaushe kamar ka ware so a ciki ban ware so ba ka san ni zanace ban ware so ba wato abinda na fahimta a tsarin rubutu yana daga baiwar da Allah ya yi wa kowa mutane kala biyu ne ko uku a tsarin rubutu wani in zai kirkira yana iya tsananta alƙalamin sa ya murza harshen sa ta yadda mai karamin saurare da karamar fahimta a wannan harshe ba zai gane ba akwai misalan sa a Larabci akwai misalan sa a Turanci haka kuma a Hausa wani kuma a'a dan sassa sai sai yake dauka zai rubuta da saukin harshen sa ya gama wani kuma tsakiya yake komawa ya tabu wancan ya tabu wancan kowannan sa yana da amfani gudunmawa yake baiwa harshe domin da babu masu tsananan da suke dauko tsofaffin kalmomi da tsofaffin kalmomin sun gudu babu su da kuma babu masu saukaka wannan da in tsanani yawa mutane ba su iya saurare ba za su gudu ba za a saurara ba da babu kuma masu hada dubiyan da wanda yake iya daukar tsanani da kuma daukar sauki shi ma bai tsaya ba dan in ya ji sauki yawa sai ce baya so in tsanani yawa ita ba duk tafi akwai wakar ka daya da ya kamata mu dan saurara duk da dai kai batu akan Bahaushen girka zamu ji ta wata kilam aje ta a gefe amma akwai wakar da naji a tunani na sunan da kai wa wannan ita kuma fa menene bayanin ta takeici a tunani na na kallo wata rayuwa ne da muke ciki yanzu ta wasu mutane musamman maza ko mata matasa zaka ga yaro ya taso yana da bukatar aure amma mahaifansa a fahimtar su shine in yayi aure ba zai ci gaba da karatu ba ni kuma a philosophy na fahimta ta aure baya hana karatu sai dai in baka sa zakai ba sannan kuma karatu baya hana aure ba dayan su da yake hana wani sai dai kowane ya taimake kowane sai dai to kaga yanzu to wannan yasa sai na dauka sai nake magana akan aure ba zai hana karatu ba karatu ba zai hana aure ba to kaga yanzu iya wannan bayanin ka ya bani amsar wancan tambayar da nema kuma ya gamsar da ni cewar ka ajiye so a gefe ashe kana ciki kuma ina ciki ina yanzu wata kila ba sai wani soyayya matan naka sun kai nawa ko kuma ban yi aure ba tukuna amma dai za a insha Allah dan na san wani mai sauraron zai iya tambaya zan yi tambaya akan dalilan da yasa akan wannan harka taka ta sana'ar waka ko ince wannan waƙoƙin to fasalin wannan waƙar taka shin kana ganin karbuwarta ko kuma karbo irin su a gurin al'umma cikin al'umma sosai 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 matuka to me saurare zai tabbatar mana da wannan kafin sannan ga wannan waka a tunani na ranar wanka TV bai ga jirfewa ba farfe san waka bai taba kushe karatu ba tunani na baza amanta mafari ba a tunani na aure bazai zama wasa ba ranar wanka TV bai ga jirfewa ba ga sako na na san baza ku ji karba a tunani na baza amanta mafari ba a tunani na aure ba zai zama wasa ba ranar wanka jibi bai ga jirfewa ba farfe san waka bai taba kushe karatu ba
tunani na baza amanta mu bali ba a tunani na aure ba zai zama wasa ba ranar wanka ce bebe ga jirfewa ba farfe san waka ba ta oku shakaratu ba a tunani na duniya zaman ta zaman aure wanzuwar jinsi na mutum ya zo sanadin aure garkuwar dangi na mutum ya tattara kan aure tsantsar daraja ta mutum ta nagun mai aure ta gomashin matsayi yana cikin shigifar aure a tunani na duniya ba za ta fi aure ba tunani na baza amanta mafali ba a tunani na aure ba zai zama wasa ba ranar wanka ce bebe ga jirfewa ba farfe san waka ba ta oku shakaratu ba ita dai ƙarya ba a rufe ta da rigawa inga yaki ba a ji tsoron kura ba turken nasaba ba za a yi shi da tsumma ba duniya zamba ba za ta yi maka gata ba rigar girma kasa ta sannan kai riba kuma da la'a tunani na waka kenan daga bakin farfesan waka da muke tare da shi a cikin wannan shiri na kowane allazina wannan rana tare da nuru na kawo na kowa daga nan mita 93.1 Arewa Radio Zangon FM zamu zo gare ku masu saurare nan gaba kadan akan lambobin da muka sarrafa ku na 0604 6904 0604 6904 0604 6907 0607 0907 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
tara uku daya da kuma sifili takwas daya biyu shida daya hudu daya tara uku daya sai sifili shida hudu hudu shida sifili tara biyar bakwai ko kuma ku turo mana a rubuce a shafin mu na sada zumunta akan Facebook kenan akan Arewa Radio 93.1 ko ku lalube mu a WhatsApp akan 0908712175 wakar a tunani na kenan kunda je na ta baje mana kolin abin da ya hango a cikin tunanin nan sa zamu zo gare ku amma kafin sannan batun da kai da kuma wakar da ka bude mana da ita Malam Sulemanu ko in ce Professor Waka wancan wakar ta da kwangulma ita ce bakandamiyar ka ban san yace sabrin ce maka ga bakandamiya ta ba domin wakokin duka kowace ina son ta sannan ne a fahimta ta bakandamiya tana fita ne daga hannun mutane Na'am zan iya cewa ita nake so wani kuma yace shi ba ita ta masa ba Na'am a baya da akwai wasu daga cikin irin kundayen wakoki da kai kamar album da ka ambata dazu Na'am baya ga wannan na da kongulma a babu amma dai akwai masu tawowa kamar tsawon dare wanda shi muke aiki a kai yanzu Okay to muna godiya kwarai tsawon dare tsawon dare to a baya babu kamar irin waɗannan ke babu to ba sura dai koda kamar inda muka ambata zamu zo ta gare ku bari mu ji da muke tara nan mita 93.1 ayya mara sa wannan assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam a gurgurje da muke tare da halin ka ko kai karawa kuma sanya na'am na'am gumba ko barka da zuwa na'am muna jin ka muna jin dadin wannan wakoki da yake mana na'am ai da muke ba duniya ce fata alkhairi wato ku tsaya lafiya to Allah ya saka na mun gode da yi da ji ba tambaya kai tsaye maka addu'ar fatan alkhairi muna gode nan da muke tare wa alaikum assalam wa rahmatullah kana tare da tare da wa Sadiq Muhammad na'am Sadiq saka dan daga muryarka hello kana ji na'am muje zuwa Sadiq Muhammad Marawa na'am Sadiq yo gaskiya wannan tsarin da ku yana kurkewa waka farko da nake gaskiya tani ta dan tadani kuma na fadi na'am batan kiri batan zakuta tuma lalla mita 93.1 assalamu alaikum
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Nura na kuwa kana magana da Sirajo Mustafa kai da yare gana unguwar Kallanmu. Na'am Sirajo muna jin ka. Na'am, to alhamdulillah na ji dubat kitan da kuke tattauna shin waƙoƙin sa nawa kawo yanzu duba da yanzu nan da tsaye kuma waye ukan gidansa. To madalla kai dai ji wannan tambaya bari mu dauki waya ta karshe bangaren mata ko da akwai wacce za ta yi magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata mun ga ku da yamma. Barka ka dai. To madalla muna godiya ina ga watakila ba ta riske mu a farko ba musamman ita dai da ta yi tambaya karshen nan cewar mazaunin ina yace ina ne kai kaga ai kai batun dan Kano amma yanzu daga Kaduna kuma zama ya mai da kai Kaduna to ko akwai karin bayani da za a yi mata a ba wani karin bayani to tayi batun ire-iren waɗannan salo ko fasalin waka da kake na fadakarwa wanda baka zabi wancan bangaren da muka yi batu akai ba da kuma rubuce-rubucen naka kamar ta ina ake iya ganin su ko samun su ko ta ina akwai kafafan sadarwa na yada zumunta yanzu ma'ana internet kenan sannan kuma akwai sidika a kasuwa in ka je Facebook ka sa farfesan waka ina da page ina da group ina da accounts in ka je Instagram ma haka Twitter ma haka sai YouTube inda zaka samu videoyi da audioyi duka a cikin gurin rubuce-rubuce za ka gani kai akan ire-iren waɗannan waƙoƙi ko kuma akwai rubuce-rubuce na wasu abubuwan na daban da suka shafi rayuwar al'umma a'a zalla waɗannan rubuce-rubucen za a gani saboda waƙoƙin rubuce-rubucen poems da nake yi na Turanci su ba publishing din su nake ba na'am ne ma abocin san rubuce-rubuce na Hausa da na Turanci ko Allah ya kama kirkira na kan kokarin in zuba shi. Na'am. So su ban fara publishing din su ba amma waɗannan su ne waɗannan mai da hankali akai. Akwai wanda muka katse wayar sa wanda yayi tambaya shi kuma. Na'am. Kan Ubangida. Ubangida. To duk wanda ka san ya girme ni a harkar nan ne ina dauka su a matsayin Ubangida na. Dan kuma waɗannan nake koyi da su a doren duniya ne akwai mutum biyu da kullum bana iya katse baki sai na fade su. Akwai Mahir Zain dan kasar Sweden. Sannan akwai kuma marigayi Alhassan Ali Dandau. Na'am. Wannan mutane kullum ina son in yi waka ma kace kamar su, kace tasu ma na dakon. To a takaice shi Dandau tunda shi dan gida wancan dan kasar waje ne. Na'am. Me yasa ka dan ka zabe shi? Wato abubuwan da suka sa na zabe shi da yawa. Na farko yana da rauji, yana kuma da wato azanci da saukakawa. Wannan dalilin ya sa matuƙa ina son waƙoƙinsa. Yana da rauji yana kuma da azanci tare da saukakawa. Zaka ji zance dalla-dalla ba tare da tsaurin da zaka kasa ganewa ba. Sannan kuma yana da muryar da zai rera maka kaji cikin kwanciyar hankali domin waƙoƙin wa'azi akasarin su duk duniya a hankali suke tafiya. Ba sa tafiya da gudu. Ko da rege kaje ko ina kaje. Na'am. Menene sakonka na ƙarshe ga musamman masoya ko kuma abokin abokan sana'a wajen tsaftace harshe? To alhamdulillah wannan kullun ana ta kokarin ayi fadakarwa akan sa wannan abu da muke yi dai kamar da aka sani da magana da waka duk abu ɗaya ne kowanne sai an turke mu an jiya maka gabatar da shi to in dai ku kowanne abu da kake fade ko kake aikatawa akwai ranar da sai kai bayanin yayayu to ya kamata mutun ya san wanne ya bari a bayan sa mutun yayi kokari ya fada alkhairi ko yaya yake kuma rashin dadin gaskiya ya fade ta ya kuma tsaya akan ta na to muna godiya kwarai da gaskiya kamar ita yanzu Hajiya Umma da ta yi wancan tambaya a ƙarshe akan yanayin yadda za ta samu ire-iren haka idan ba dan na san ta gaskiya da tijuwa ce kamar waɗanda suke matasa iri na ƙananan yara waɗanda ba sa samun sukunin da su kuma wasu ma ya sanya za su iya wannan taba-taba na sadarwa na duniya ba su je su samu irin haka yana yafi saukin samun tunda wannan waƙoƙi naka na fadakarwa ne kamar na mutanen daure haka ne to guri biyu wannan kamar zai fi sauki na farko bayan wancan kafin sadon da na gaya ma akwai a kasuwa ana sai da kundina in mutum ya je ya farfe sa waka da kan gulma za a bashi sannan kuma akwai lambar waya yanzu da zan bayar ga duk wanda Allah ya sa yake bukata amma bai gane gurin ba sai ya nema ko ya tuntuba yadda za a gabatar masa da ina zai ce kuma dai wata kila malaman Hausa din da suna bibiyar shirye-shiryen mu su bukace ka ba ma ki ragowar tambayoyin kusan 100 sai yi maka ko ba ka san wannan ashirye nake kullun sai ka ba mu lambar 0700 65 44 577 to madalla kun dai ji yau da Bahaushe muke tare bai mana kuskuren cewa 080 ba sake maimaitawa ku da su 0700 65 44 577
to madalla muna godiya kwarai da gaske Sulemanu Ahmad Tijani kenan wanda aka fi sani da farfesan waka ga waka sa ta karshe da zamu dauka da ne muku alƙawari wato Bahaushen Girka muna fata ubangiji Allah mai da kai da lafiya wata ranar zamu gayyato ka domin mu ji wannan girkar akwai iri daban-daban ko kuma ka taba shiga ciki ne akwai wasu batutuwa ban sani ba ko ka shiga wancan girkan da ake daka tsalle a jira amma da ta wani bangaren na daban suna ranura na kuwa ne muku fata alƙari da fatan za ku kasance tare da shirin Radio Radio inda abokin aiki tuni ya riga ya karato shehu Bala Kamara Allah yan mai tukan ba haushin girka na san muna da turka turka farfe san waka nai waka na banka do ba haushin girka har na azashi bisa misalin nan na hurtu mina sada asurka bauri da muri ware bare bauboni yarawar su ta dauri na banka do ba haushin girka wannan da ke da ikon komai tabci izan sa sha ai wanka bauri da bore ware bare doktor jiyar diya na halitta Ubangijinmu ba shi Tumba da Bahaushen Girka kenan waka daga bakin farfesan waka Sulemanu Ahmad Tijani Ruruwar numfashi ya baro kirji ya fito da gara motsin tantani a cikin furti daya bisa saura ta sarrafi kai iskar kirkiren sauti baki ya hura hanka hanta har je hakura labba sai suka rufa zancan zuci ban so ya fito ta magowaro ba ga kalmomi baki ba zai iya ya fada ba farfesan waka ba zai yi wa in manta da kowa fito ta magogwarowa ga kalmomi baki ba zai iya ya fada ba barbezan waka ne ba zai yi wa in manta da kowa da akwai ni'imomi a garin ba zan kina wasafawa ni'imar farko an halittar da ba a san da ni ba sannan na iso a musulmi ba a sawarwari ba dobar besan waka ta hamidin ba zai zan kadan ba a gare kuma so ya godiya ban san mai zan fadawa
kaunar da kuke gwadan ba dare rana ba ku dai nayi ba baiwar Allah wani ba zai yabi duka abin da kai ba kar ku yi fushi ba wani alfahari in ba da kowa ku biyo ni a sannu waƙar matan karba a farai ba waken da muke ba mu kai wasu ba su yamuwa an ku duba in yatsuwa za ku gaba daidai suke kai da kai ba duk mai mun soka malami ne ko bai mai yazewa zancan zuci ban so ya fito ta magwaro ba ga kalmomi baki ba zai iya ya fada ba barbe san waka ba zai yi wa in manta da kowa ruruwar numfashi ya baro kirji ya fito da gara motsin tantani a cikin furti daya bisa saura ta sarrafi kai iskar kirkirar sauti baki ya hura hanka hanta harshe haƙora lebba zai suka ruba kar kuma ta kwakwalwa wadda idda take nazari ta samar ku saka da su zuciya tana da tasiri ita ta Kano sara sannan yanayi na ji da jinginuwa kulkar ku wasar gabai na jikin dukan mawaki ba hutu suke ba mai saurare ka ban aron kunnan ka in ba ka sako burin farfesa in faranta ma in daida iko to ina gajiya kai haƙuri ɗan adam hakanan ya faru barbezan waka ban yi gangancin yasar da kowa zancan zuci ban so ya fito ta magwaro ba ga kalmomi baki ba zai iya ya fada ba zancan zucin ban so ya fito ta magwaro ba ga kalmomi baki ba zai iya ya fada ba barbe zan waka ni ba zai yi wa in manta da kowa
farbe zan waka ba zai yi wa in manta da ku ba.